ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ya kiwa da musulmi. Yau ma dai mun dawo da ci gaba da gudunmawa da shawara ga yan uwanmu al'ummar musulmai kan kula da lafiyoyinsu yau da kullum. Yau akwai wata matsala da mu hankara ba da mu ɗauki mataki ba. Wannan taken tamu shine haɗin angwanci ko kuma ce haɗin ango. Da zarar ka san kai ango ne, ka kashe kunnenka ka saurara ka ji abin zan faɗa, saboda fa'idan da ta karkata gare ka ne, kuma da baka gudunmawa ko da shawarwari masu amfani da su amfanar da kai na yau da kullum. Akwai abin da ake samun matsala gare mu, mafi yawanci matasa da sauran 'yan uwanmu muke fama da ita. Mutum akwai kwandamis fam, akwai dattin mara, akwai basir, akwai cututtuka da dama wanda suka yi koronuka a jikinka, kai baka hankara ba sai kai ta ɗinka, sai kuma an yi haure a mana text ne ta WhatsApp, a mana tashi ta Facebook, a mana kuma section, a kira mu kai tsaye a tambayin kaza da kaza da kaza aure da mutum. Ba kowa ya kashe maka aure ba, kai ka kashe aurenka tun daga farko. Ga abubuwan da ka nema domin ka kiyaye gaba, kuma muna baka shawara ka san abubuwan da ka na yi domin lokacin. Ya da a ce kana da shirin aure sannan kuma ka kusan yin auren, ka zauna sakaka baka ɗauki hanyar samun flushing ɗin mara gaba da kuma hanyoyin warkar da kanka ba, sai kuma an yi aure a ta samun matsaloli na irin wani abubuwan. To zan gaya maka maganar gaskiya, mata sun fi ƙoƙarin neman sanin fa'idodin da su amfana. Mace ta wata 6 tana amfani da magunguna daban-daban. Mun sani akwai wanda aka ci da baro, akwai wanda aka ci da kaza, akwai wanda aka hayaki, akwai wanda aka shafa jikinka, akwai wanda aka sha na mene ga sunan tuli guda. Ko in sun zo su ya mu sayar musu, kai kuma mugun kana zo a kai rawan ka lafke. Ce gobe ma za ka dawo, in ka yi wa goma na kun ku babu ruwan su ku kono ne za su yi ƙoƙari su kashe domin su treating da rayuwarsu, su yi ba sa son raini. Kuma sannan kai ka zama ana cewa ana kiran ka da kan dai, to ka gurin ba daidai ba ne. Kuma ka san akwai mai sanya cikin mu, akwai mai basir, akwai ciwon suga, akwai wace cututtuka ne duk wasu da halaƙa da jijiyoyin gaban ka da sauransu, kaga dole a samu matsala. To wannan shine haɗin angwaye. Duk wanda ya san auren su bai wuce wata 2 ba, ya ɗauki lazumin shan wani abubuwan da amura masu guda 4 ne ko zuwa 5. Farko mun san kukuki ana sai da shi a gun tsofin masu da magungunan gargajiya. Na biyu akwai kakkara shi ma akwai shi, sannan akwai citta, sannan akwai kunamfari. Kana wannan guda 4 in Allah ya sa da ka samu service ɗinka, duk wasu kan cututtuka da ka sani zai flush ɗinsu, kuma za a samu ƙoƙarin samun lafiya da izinin Allah. Yanzu kamar misali ka samu kakkara cokali 5, ka samu kukuki cokali 10, ka samu citta cokali 3, ka samu kanamfari cokali 5, ka gauraya shi kai da ɗinsa. Ka samu zuma kana ɗiba ka gauraya ka cakuda, kana yin cokali 1 da safe a ruwan shayi, kana cokali 1 da yamma a ruwan shayi. Babu ruwanka da suga, ruwan ɗumin ne da zuma a ciki, ba su ka saba yamta su kenan. Ka ɗauki hatsi wata 2 nan, abin da ya shafi datti na mara complete zai flushing, sai wanke mashi, za ka dawo
fresh. Amma kai ma fa da mai auren ma zai jarabawa domin ko gaba da hajiya ta je ka fa yau dan zam. To kun ji wannan fa'ida din abin da za a yi kokari a jaraba, wannan shine sirri na angwaye. Sai dai ku mu nan gaba zan ba da fa'ida kusan makamancin haka mai halaka kuma da wannan fa'ida din. Da fatan kun ji mu kuma za ku shigo gaba da kokarin bin wancan ta mai albarka. Kar manta da yin subscribe da yin like da share ga sauran al'umma annabi domin su masu amfana. Ga masu tambaya da su yi ta comment section kasan bidiyo. Ga masu son kamar asibi mu ta manhaja WhatsApp su kira mu, masu haɗaɗɗe ma za ku kira mu za ku samu haɗaɗɗen in Allah ya so yadda. A kuma duk inda kake faɗin duniya baki ɗaya in ka magana da aka samu fa'idar da aka amfana da izinin Allah. Na ga mu dakata ga duk wanda ya kalli wannan kar ya manta yi wa annabi rahama salati shine abin sadaka. Mu shekara mun naira naka ba wannan muna bar shi sanatar jari'at ne domin taimakawa zamantakewa ta yau da kullum ta mu'amala ta ma'aurata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim.